Mama tana cika alkawari. Ka tare a nan bayan ina nan. Kina zama a gidana ba tare da izini na ba ko ba haka ba? Sun haɗa baki su tura ni waje. Kai abin ya tsanani haka? Kuma in ansa tambayan da ke zuciyanki, ita kamfani za ta cika gurbi daga tsakanin ma'aikatan department. Ki ji tsoron Allah, ba duka bangon ba ne, nan ne kaɗai. Koma menene wannan ba abin kallo ba ne. Na san dai kana da uba. Mama, na san dai ina da uba, amma ina fata zai dinga zuwa gida duk lokacin da ya mana alkawari. Mama! Ki bari mana, kin san yara, ki kwantar da hankali.